gaza gane ta ba. Rabon ki da yin kwalliya kamar wannan an daɗe, akalla in ba mantuwa ba ya kai shekara ɗaya. A'a mai gida ka bar wannan magana, don Allah kar ka sa gari a yi mun dariya. To dai wannan ta yau rabona ne na faɗa, ba mai kallon uwar gida na gangariya. Sa wani gardi ya ganki har ma ya yi tuntuɓe ya kai na gari, wani shi ya samu abin rayuwa. Don Allah mai gida haba kar kai mun haka, jira na ba ake kana gani ba ni da nasuwa. Sai kin mun dariya kala shi da ke murmushin da zai sa ko da akwai kada zan faɗa ruwa. Irin wannan fara'a da gamsasshen murmushi ina hauka ne a ce in bar ki je anguwa. Na yi shiri na gama da ke zan je mai gida, don Allah taimaka ka bar ni na je anguwa. Wai ni kan mai gida in ban yi ba wa zai mini, sai in na yi nima a lokaci na za a yi mani. Bari in leka wajen domin karata hanyar su ce, idan ba kowa ki lallaba ki wuce in gani. Ki kara niƙabi kamar guda shida ya zamo bakwai, ni zan miki jagora har mu dawo ba kya gani. Wato in je